والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله إلى أن تستبدل المنزل صلى الله عليه وسلم. Allah ya baka musulunci da musulmi a kan kafirci da kafirai. Ya nuna mana gaskiya kuma ba mu ikon bin gaskiya. Ya nuna mana kariya kuma ba mu ikon gujin mata. Allah da yake masa da gasa ya kada da faruwa da yawan musulmi a wannan lokaci mai albarka. Wuri kuma mafi daraja wani tunatar da kawo nan wa addinin mu. Allah kuma Allah ta bayar da mun kuskure da ta mana. Mun yi mafaka da zamu rayar kuma ba mu ikon aiki da shi. Da wannan rana tana da 18 da watan 11 wannan watan Zulqa'ida da cikin watannin aikin haji bayan jira shekara 1417 da daidai da 26 ga watan uku miladiya 1997. Alhamdulillah kan miƙi kaɗan kan aikin haji wanda Allah da kimansa lokaci ya maso, amma muna da tambayi da tunatar da yan uwa akan muhimmanci wannan aiki wanda ke gaban ma'ana na taimakawa musulunci da dubbai wanda Allah ya mako wanda daga cikin mu, musamman wannan matsala ta dawon gwamnati matsala ce wacce take daban dukkan musulmi kuma yake fatan ganin an cimma ta an samu nasara. Sai zama wajibi mu tunatar wanda dukan mun sani kuma yana da kyau a tunatar da mu dama matsayin musulmi kenan da amfanin wa'azi da shi mumini. Allah ce a tunatar domin ma'ana ai gargadi domin wa'azi ma'ana tunatarwa amfani ma'ana inda yake amfani ko wanda yake amfana ma'ana mu'minai. Sa mu tashi tsaye mu taimaki addinin mu gurgurdan hali domin mu ma mu samu taimakon Allah, kuma ya kamata mu taka rawan gani a idon duniya. Matsayin musulmi mu isa yanzu duniya gaba ɗaya da zama da mu ake koyi kuma da dabi'un mu ne ake ma'ana kwaikwaya, shari'a mu kuma ta zama ta ce shari'a. Mun kai wannan matsayi da sakaci da rauni na mafi yawa daga cikin musulmi da kuma rashin ko ogo na mafi yawan shugabannin musulmi da rashin damuwa da addini da kuma rowa na mafi yawa daga cikin masu ilimin musulmi da kuma rashin faɗin gaskiya daga wasu mafi yawan malamai. Wannan ya ciyar da musulunci baya kwarai, ma'ana ya sa musulunci bai da tasiri a idon wasu. To wannan ya zama wajibi akan mu zama musulmi mu tashi tsaye, kowa kai ba da kansa gudunmuwa, kowa kuma ya iya sani da duk abin da mutum ya yi ya yi wa kansa a tanadi lahira domin dole za a koma lahira. Duniya ba gidan tabbata ba ne, su sa yi ƙoƙarin taimakon addinin Allah. Wannan shi ne karancin mu a lahira, don Allah tabbatar da wannan a cikin ayoyi masu yawa ya ce duk mai son ya taimake shi to taimaki addinin sa. Ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum. Allah ce mu'minai in kun taimaki addinin sa shine ma'ana taimakon shi Allah. Duk nan da mun yi ittifaki ba mai iya taimakon Allah ne za a baiwa Allah. Duk da yake nufi dama taimakon addininsa, da ce wanda ya taimaki addininsa zai taimake shi, sannan kuma tabbatar da digadigansa. Da wannan wajibi ne zama musulmi kada da yarda da kutuman shaidan ya kai mai baro, domin karshe an zo kusa. Duk mai hankali ya tabbatar da cewa dai to da kyar da wuya mafi yawa a nan wasu maimaita shekarunsu. Ruwan mai shekara 60 ko 50 na wani abu ta umma ta kai ba da wuya ko kawo wasu gaba irin su sa kaga lokaci ya kenan, kuma duk abin da aka ce an masa iyaka to ko yawansa da an so mai da ɗeba to shi kenan kuma raguwa yake karewa kenan aka nufa. Wannan wajibi ne mutane tsaye mai kokarin taimakawa addini ya da addini mu makarantar da addini a idon duniya. Kafirai suna ce mana mutunci kwarai har ma kusan su mai da halaye da dabi'un musulunci kamar ma abin kyama ko kuma abin gudu, domin me suna ma ba sa san shi. Su kuma musulmin da ya kamata su so abin su rike shi da kyau su tabbatar da shi to wasu su ma ba sa so. Wannan zai kara baiwa kafirai karfi kenan inda abin da gaske ne ko yana da kyau ya mu ba masu. To wannan wani mawajibi musulmi duk da sifatu da siffa
irin ta musulmi, musulma ta siffatu da sifa irin ta musulma, wannan shine wajibi a kanmu. Alhamdulillah sanin kowannen mu dai aikin haji rukun min arkanul islam, ma'ana ɗaya ne daga cikin shiga musulunci guda biyar, wanda da su aka da shi aka cika aikin musulunci, ma'ana rukunin musulunci guda biyar, kuma ga fa'idodi masu yawa a ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar ma annabi Ibrahima bayan ya gama gina dakin Ka'aba da ya kira mutane zuwa ga wannan aiki, da Allah tabaraka wa ta'ala ce wa azim fil nas bil hajji ya tuka rijala wa ala kulli damir ya tina min kulli fajin amiq. Wannan aya da ta fara tabbatar da aikin haji kenan a kira mutane. Sannan aya ta biyu da Allah ce walillahi ala nas bil bait an istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Aya ta biyu kenan. Aya ta farko Allah tabaraka ta'ala ya ce wa annabi Ibrahim ya kira mutane da aikin haji, ya tsaya a nan inda ake cewa makamin Ibrahima, wanda gashi nan a fili ko da mutum bai taɓa zuwa maka ba dai a cikin hoto ma ko a television za ka gan shi an kewa shi da karfe haka. Wannan shine inda annabi Ibrahima ya tsaya lokacin da ya wannan kira. Shine wasu ke cewa a wurin yake tsaye yake gina Ka'aba, da wannan kuskure ne ko kuma da jahilci. Ai tsakanin makamin Ibrahima da inda Ka'aba take tsaye ai da wuya a ce ma har mutum ya miƙa hannu a nan ya yi ginin abu, akwai dan tazara kaɗan. Bayan ya gama gina Ka'aba ne ya tsaya a wani gurin ya kira. Kiran da yawa bayan Allah an tabbatar da duk mutumin da ya ansa wannan kira to ba zai mutu sai aikin haji. Tun ba duk kakan ka ba na ɗari ma. To in Allah kadar za ka yi aikin haji to ka ansa. Wasu malama suka ce in mutum ya ansa so ɗaya zai yi aikin haji so ɗaya, in so biyu ne ala ayi hali. Tabbas dai wanda zai je aikin haji ya ansa. In ma so ɗaya mutum ya ansa in Allah ga dama ya maimaita, in kuma a mutum zai ta maimaita an shi ne, amma dai wanda tabbata dai wanda suka ansa kiran nan su za su yi aikin haji. Ma'ana kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ce annabi Ibrahim ya kira bayinsa zuwa ga wannan daki, shine wa'azin fil nas bil haji. Sai aka yi kira, mana kamar cikin mutane zai tsaya kira, lokacin zai kira nan ba a ji kakannin su ba, amma kamar cikin su yake tsaye. Allah ta fil nasi a cikin mutane, kamar ka tashi ka sanar da a cikin mutane ga wani aiki. Allah tabaraka wa ta'ala ce ya tuka rijala, za su zo ma wasu a tafiya, ma'ana su za su zo da kafa, wanda suke kusa da Makka za su zo da kafa, wanda ko da suke nesa ne ba su da ikon abin hawa za su zo a kasa. Domin lokacin wancan lokacin a doki ko jaki ko rakumi to ba karamin mai kuɗi ke da ko ɗaya na hawa ba. Yanzu da misali kamar yanzu ne za ka mafi yawan mutane dai to masu shiga motar haya sun fi wanda suke da motocin kansu yawa, haka ne. To doki kuma baiwa a yi kafa da doki a ce mutum goma zo su hau ana yawo da su. Daga wanda ke da doki to shi ne zai hau abinsa. Rakumi ne ma mutum ɗaya ba su mutum biyu ba, ko ku su hau misali mutum da matansa ko da yaronsa. To wannan lokacin haka ne ya sa mafi yawan mutane a wancan lokacin a kasa suke tawowa aikin haji, domin za a tara mutum 100 za su ba mutum ɗaya mai doki, za a tara mutum 100 ba ɗaya mai rakumi, za a tara mutum 50 ba ɗaya mai jaki, wani zan ko alfadari wanda ke da wuyan samu. To ala kulli halin Allah ce a kira mutane za su zo ko aka sani, ko ala kulli gamir sani ko da su akan dabbobi ko da ma'ana masu ikon hawa dabbobin hawa kenan. Wasu za su zo akan raƙuma, wasu za su zo akan dawaki da sauran dabbobin da ake amfani da su zuwa aikin haji. Allah ce ya atina min kulli fajjin amiq, mutanen da za su zo daga dukkan sassan duniya ko min zurfin guri tsakanin maka da gurin nesa, ma'ana misali mutane za su zo ƙarshen duniya ma musulmi zai zo aikin haji, wanda yake can mafaɗar rana mahudar rana kudu da ƙarshen duniya, ainihin arewaci da ƙarshen duniya, ko ina mutum yake inda musulmi ne in Allah ka zama masa zuwa to ba zai gani ba, ko da ba abin hawa zai zo a kasa. Domin wancan lokacin kakannin mu a kasa suke tafiya. Alhamdulillah sai yanzu Allah da kimansa an samu abin hawa, tun ana tafiya akan mota da jirgin ruwa, yanzu an samu wanda ya a can sauri ga jirgin sama an samu, yanzu wasu ma ana tafiya ne a jirgin sama, ko da ta yanzu din ma su masu tafiya a kasa din. To ala ayi halin Allah ya tabbatar mana kenan ya ɗaura mana wannan aiki. Sannan Nabi ya ce walillahi ala nasi bil bait, Allah na da aiki da ɗora bayansa shine aikin haji, ya ɗora musu shi da nisfa ila sabil. Domin hikimar Allah duk aiki ya shafi kuɗi to Allah bai tilasta shi ya zama dole ga kowa. A'a, da hikimar Allah ya san ba kowa ke da kuɗin ba, ko ba kowa bai da kuɗi ba. Za ayyukan addini wanda mai kuɗi da talaka da mai lafiya da mara lafiya za su iya yi, sai general ne wannan kusa ce kowa da kowa.
amma wanda ba yiwuwa sai da kuɗi to wani kusa keɓanta wasu ko da farali ne wannan hikimar Allah kenan. Kaga guda biyar nan kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, haji, kowanne mutum ya kare tare daga ciki kafiri ne. Kowanne mutum ke da ikon zuwa da gangan ko bai damu ba kafiri ne. Ko da malama sun yi bayanai da dama akan aikin haji, wanda yake zuwa aikin haji kafircewansa, wasu sun tabbatar, wasu sun yi bayanai ala ayi halin gurgudun hali a nan kafin ya kafirta. Ala ayi halin dai farilla ne. Amma muka duba dama kalmar shahada shi musulmi ai bai bukatar sai ya maimaita ta ko kuma wanda aka feja cikin musulunci. Iza wannan iyayen da musulmi ne suka feshi musulmi kaga shi dai tashi ne musulmi ba a bukatar kalmar shahada wurinsa kuma. Sai za mu ya rage masa kenan ayyuka guda hudu. Sallah, azumi, zakka, haji. Da su wannan ayyuka guda hudu muka duba gaba daya mafi yawan mutane, mafi yawan musulmi sun fi yin biyu. Mafi yawa cikin mutane biyu kowa ke yi. Mana da mai kuɗi da talaka kowa zai sallah. Namiji da mace kowa zai sallah. Mai lafiya da mara lafiya kowa zai sallah. Ko ina kana gida kana kan tafiya za ka yi sallah. Wannan kenan general ne wannan kowa da kowa. Saboda muhimmancin ta da matsayin ta kuma da yadda ake yin ta domin kowa zai iya yi. Sannan kuma sai azumi. Azumi kuma haka da mai kuɗi da talaka kowa sai yayi. Namiji da mace kowa sai yayi. Balgage saurayi ne ko dattijo kowa sai yayi. Allahumma sai wanda yake bai da lafiya a lokacin kwanakin da bai da lafiya ciki ko gaba ɗaya watan bai da lafiya to wannan zai iya bari in an gama can ya rama. Sannan kuma matafiyi kwanakin da yake cikin tafiya zai aji azumi in ya dawo bayan ya ci gaba da sauran ragowar ranakun cikin kofin azumi in an gama can kuma sai ya zaɓi wasu kwanaki ya rama wa'annan kwanakin da ya sha a cikin tafiya. Sai kuma wasu wanda Allah ya musu rashin lafiya ta dindindin wanda ba sa iya awa ɗaya ko minti 30 ko awa 2 ba su ci abinci ba to wannan an ɗauke musu azumi amma da su wani aiki maimakon azumi shine mai da su ba da ciyarwa kullum za su ba da mudu ɗaya ko kuɗin da ya daidai mudu ɗaya wasu malama sun ce mudu 2 ala ayyi halin su ma da su ba da wannan wanda Allah ya ɗora masa lalura ta rashin lafiya ma'ana ta wanda ba zai yi azumi ba to a ciyar wanda zai yi da shi da wanda ya azumi duk daidai ne ladan su sai za ka da mutum ya masa kansa Allah ɗora masa lalura rashin lafiyan da ba zai azumi ba yana gani cewa in bai azumi ba ai yayi hasara zai masa kansa ya azumi ko kadan addini ne mai sauki annabi na cewa inna dina yusrun lan yushabu ahad dina illa ghalaba yanzu alaihi salatu wasallam ce lalle musulunci shine addinin da bai kira anan addinin musulunci addini ne mai sauki kwarai in ka ga mutum ya kasa addinin musulunci to wannan mara rabo ne a lahira kenan amma ba don wahalansa ba da laluran da ke fin karfinsa ne ya hana shi ba in ka ga mutum ya kasa addini to wannan abin da ake fasara shi ba mai rabo bane amma ba babu wahala ciki Allah alaihi salatu wasallam ya ce in ka ga mutum kuma cikin musulunci kuma shi musulmi amma yana wahala to wannan kuma shine tsananta wa kansa ma'ana ya dora wa kansa abin da ba dora masa ba ko jahilci ya sa yana bin wasu miyagun malamai suna dora masa wasu ayyukan da Allah bai dora masa ba sai ga mutum ya dan karin wahala amma addini sauki ne to wannan shi ne kisa in Allah dora maka lura rashin lafiya kada ka damu kwata ci gaba da cin abincinka ka ba da mudu sai Allah ya sani kuma shi ce kada ka yi yasa ka yi daidai da mai azumi wannan kenan akwai wasu masu azumi kenan iya rayuwarsu akwai wasu za su yi wasu shekaru ba za su yi ba misali amma ayyukan nan guda biyu to wannan ba kowa zai yi ba ma'ana zakka ce mai kuɗi wani zai sallansa ya azuminsa amma bai da kuɗin da zai bada zakka kaga shi zakka ta bada kansa kuma farilla ne a shi ba don da yake hikimar Allah da me zai da mai hali ba in an ce duk shekara kowa sai ya nemi abin da zai bada zakka ai an wanda mutane bayan Allah na cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wata aya la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha alhamdulillah Allah tabaraka wa ta'ala da yake a bada zakka sai manzon sa sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana da za a bada zakkan da adadin abin da mutum zai mallaka sannan ya isa zakka misali kamar yanzu bana she 76,000 a bayanin ya zo kashi biyu wasu ce 76,000 da yan kai na manta da yan kai wasu ce 84,000 da yan kai ala'ayi halin dai da dauka 84,000 dai misali to yanzu she mutum ya mallake su wasu shekara suka isa zakka wanda bai da wannan kudin ko da na 30,000 40,000 50,000 suna hannunsa yana jujjuyawa wanda ba zai ba da zakka ba wannan shine ka'ida ta sauki da Allah ya musulmi sannan kuma aikin haji aiki ne wanda ya kunshi abubuwa guda uku dole shi an hada su na farko shi akwai kuɗi Allah na ta wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa ba a aikin haji sai da guzuri kada wani mutum bai da kuɗi ya je kuma ya liƙe jikin mutane yana bara a can misali
in lokacin tafiyan kasa ne ko a mota ne ya ce shi dai a biya masa kudin mota ya je can ya san da zai yi ko kaɗan wannan bai dace ba. Musulunci bai da mutum ya je yana karin murya a maka ba sam ba kuma idan ka je kai bara ba sai da Allahumma in lalura ce misali kudin mutum sun bata ko an masa sata alhamdulillah wannan musulunci ya yarda ka tada murya ka sanar da yan musulmi ga halin da ka shiga a taimake ka wani alhamdulillah. Maluma usul fiqh suka ce da maluman fiqh in har abin da ake bukata misali kudin da suka bata naka kudin ga riyal 2000 sun bata alhamdulillah an yarda kana neman taimako wani zai baka 5 wani ya wance baka 10 wani ya baka 50 wani ya baka 20 a hankali da ka zo ka kirga shekaga sun kai riyal 2000 daidai to in ka saka karbar riyal guda ka ci haram. Kada shi da ka'idar musulunci ina ba za fahimta bai yiwa da ba ka saka karbar kokobo in ka baki addini wannan shine abin da suka masa nan da an baka daidai su shikenan in an baka ji alhamdulillah kuma sun cika kada ka karba kuma ina ba za fahimta to wannan shine sai ba a zuwa aikin haji da talauci idan Allah ce liman ista'il sabil shi kana da kuɗi in ma dabba za ka hawo shir da dabban ma daga hanya har zuwa aikin haji ba karamin aiki bane daukar nauyin dabban ma tsuna da abin da za ka rike a hannu in ba za ku tafi da iyalinka ba dole ka aje musu abin da za su ci wannan dama dole ne ba zai yiwu duk abin da kake so ka tattara gaba daya ka tafi aikin haji ya zama iyalinka babu abin da za su ci wannan aikin manza kenan ka je yi domin aikin haji fardul aini akan ka ciyar da iyali ma fardul aini na akan ka yanzu shi kana da ikon kuɗin da za ka iya ɗaukar nauyin kanka bayan ka biya kuɗin kujera da guzuri ko kana da abin da za ka ajiye wa iyali in sha Allah gurgurun abin da dai kake tsammani zai ishi iyali kamar misali na wata ɗaya in wata ɗaya za a yi in kwana 40 ne ka tabbatar in ba wanda lura ba wacce Allah zai ɗora bayinsa wanda ba sani ba to insha Allah har ka je ka dawo ba za su ta gayyara ba to sannan ka tafi sannan ko shi kana da lafiya domin aikin haji mai kimiyar mara lafiya ba zai yi ba shi kana da lafiya sannan bayan kana da lafiya ko kuma sai hanya in akwai lafiya da wancan lokacin ana bala'in fashi a hanya daga wasu gurare zuwa Makka ana ta kashe mutane wani tarihi ne mai tsawo zuwa lokacin da wahalar zuwa to yanzu maganar tsoro ba mamaki na iya kawo daga wasu gurare wanda zai hau jirgin sama waye magana mai dan fashi kuma ina ba zan fahimta ala ayi halin kenan abubuwa guda biyu su da su karfi yanzu da kuɗi da kuma lafiya inda mutum na da kuɗi yana da lafiya to shine zai aikin haji amma ko mutum na da kuɗi bai da lafiya aikin hajji ya fadi a kansa ɗan mutum na da lafiya bai da kuɗi dama babu inda zai je to kaga wani kenan me yana yiwa lafiyar da kalau yana da lafiya amma har ya gama rayuwarsa Allah bai hore masa abin da zai aikin hajji da shi ba kuma bai laifi ba zai sallansa da ayyukan ibada in yayi imani da shi da wanda ya aikin hajji wanda Allah ya karba su zai aljanna tare babu damuwa Allah shi san dalilin da zai baka je babu komai haka ma zakka sai Allah tabaraka ta'ala yace yana dora wa bayinsa aikin haji ga wanda ke da ikon zuwa yasa aikin haji fardul aini ne da duk wanda yake musafi amma kai babu dole a ciki babu kuma masantawa kai abin da mutum zai ci da misali gidan da yake da shi na zama ya kuma sai da kadarori ya tattara ya ce ya tafi aikin haji kai da mutum ce da wannan ba ana son ka tafi cikin yalwa ka dawo cikin yalwa wannan mutum ce da wannan na biyu kenan sai akan aikin haji alhamdulillah mun san duk aiki Allah tabaraka ta'ala zai tsara mana da zamu aikin sannan wasu ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kara mana bayanai yadda za a yi aikin Allah ce a yi aikin haji to ya za a yi aikin haji da yaushe kuma ake aikin haji to alhamdulillah Allah ce alhajju ashhur ma'lumat Allah ce aikin haji watanni ne sanannu mun dai ji matsayin aikin haji farilla ne akan mu'mini musulmi da musulma to amma ko lokacin yin su misali mutum ce jigar Ramadana sai je da niyyar zai aikin haji ko cikin Shaban ko Rajab sauran watannin nan dai guda tara na baya ma'ana daga Muharram zuwa Ramadan kowanne daga cikin su in mutum ya yi niyya a zuciyarsa da ainihin aikin haji ya daura ihrami shi kenan ya je tsayuwan Arfa ya dawo daga Arfa ya zo yi tasawufin ifada ya gama zai sa'i safa da Marwa da komai da niyyar aikin haji Allah bai karɓi aikin domin a lokacin da aka ce aikin nan ba kuma ya yi aikin haji cikakke annabi na cewa alhajju arafa ma'ana aikin haji ainihin aikin haji arfa da wanda bai samu arfa ba da wannan bai aikin haji ba ko kuma jahilci ya sa an je tsayuwan arfa sai mutum ya fita wajen arfa ya wuce matsaya iyakan arfa ya tsaya can waje ma'ana bayan filin arfa bai da aikin haji shi za a kai alama za a ga inda za a fara nan shine bidayatul arfa dan karshe za ka rubuta nihayatul arfa wato nan daga nan farko daga nan zuwa nan
nan suke duk arfa ne annabi na cewa wa qafu haguna wa arbat kulluha mawqif Manzo alaihi salatu wasalam da yazo aikin haji shi ya tsaya a nan kusa da Jabrama yace ni na tsaya nan ni Manzo alaihi salatu wasalam yace amma duk fadin arfan nan ko ina mutum ya tsaya matsaya ne ko ina ka tsaya gidi kaza ba sai mutum ya masa kansa ba shi ya hau wannan dutse ba yanda jahilai suke yi jahilci ba kyau jahili da dabba ba su da bambanci aiki mai sauki shi mutum ya wadar da kansa ka gani wallahi wasu faduwa suke suna mutuwa a gurin wani ya fado sai la'ira karyewa zai mutu kwata-kwata amma wai dole wai zai hau wai an ce maka in bai auren ba bai da arba in bai auren ba ba lada ka ji wuta dan Allah wannan jahilci ne wallahi wanda ya tsaya tab da daidai karshen farin filin arba da wanda ya hau kan dutse duk da rubuta wallahi ba wanda ya lada jahilci ne tun da wani zazzan na cewa ni na tsaya a nan amma duk farin arban nan ko ina ka tsaya matsaya ne alhamdulillah saukin addini kenan yanzu in yake kowa sai ya hau dutse wa zai hau ai kwana 30 ma bai hau ba duk jama'a nan a ce za a hau awa ɗaya wallahi sai kwana 30 ne zan hau ba yan yawan jama'an nan miliyan nawa abin da kwarin gurin gaba da dutse ne iya inda kan koron dutse ne zaman bai wuce da mutum 1000 ba dan sun yawa kenan amma a cikin dutse za ka wasu mamakale wani hadari ne fadowa mutum zai kakare wai nan zai tsaya wani kuma ya hau dutse kokarin zai yi yayi buki shi rubuta sunan zakan dutse wai yayi buki yana jiran lahira wai a shaide shi wai ya zo aikin haji to wai za ku yawa a to an limun Allah a bidiniku Allah na tambayan bai da yanzu je kun nawa Allah kun yi aiki wai mutum ya rubuta sunan zakan dutse wallahi kaje ka kan dutsen an ba sai kai mamaki sunan mutane daban-daban Abdul Latifu Kasimu Isa Husaini Maryamu Zainabu Fatima Khadija an rubuta gidje da mutum ya zo kokari da ya rubuta sunansa wai kenan ko ala'ira ma an shaida ya zo to ina ka ci haka wani kuma zai baki da mutane in ba lokacin aiki haji bane sai je makale gefen dutse ya kashi ko ana samun kuɗi to don Allah da rahama ka ce dutsen rahama ka yanzu ko kwano ga kai kashi na ko da tsagari misali to dutsen rahama inda yafi gidan kowa daraja a duniya nan daga take kashi wanda wuta yanzu ka zo masallaci kai kashi amma sai mutum ya je kan dutsen rahama wai ya kashi wani ya samu kuɗi wannan jahilci ne ina fata fahimta to ala ayi halin muna magana a lokutan da Allah ce ai aikin haji to shikenan sai mutum ya je wannan tsayuwa kan wannan dutse yayi duk ayyukan aikin haji amma ba cikin watannin aikin haji ba aikin sai dama dole duk aikin ibada sai an haɗa sharuɗa guda 3 sannan suka zama karbabu na farko ya zama an yi yanda Allah ce a yi na farko yanda Allah ce a yi sai kai aka sannan Allah zai karba na biyu sai ka yi lokacin da Allah ce a yi sannan Allah zai karba domin kowane aiki akwai lokacin da Allah kai da ya yi shi yasa an wani lokacin aiki kamar wata Ramadana ba kai azumin Ramadana ba sai ka zo kai azumi a Zulhijja wata daya Allah ba zai karba ba domin me kai azumi amma ba kai lokacin da Allah ce a yi ba yanzu ka tashi karfe 8:30 kai sallan azhar sarka a hudu da ikama da komai kaga ba za a karba ba kai sallah amma ba kai lokacin da Allah ce a yi ba misali kenan to haka ne kuma sai kai a inda Allah ce a yi dole kowane aiki sai kai inda Allah ce a yi shi sannan za a karba to misali kenan sai aiki ya hada wannan sharuɗa guda 3 sannan za a karba idan Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat aikin haji watanni ne guda sanannu watannin nan su ne shawwal zulqa'ida da 10 na zulhijja wannan su ne misali mu dauka kwana 70 ko kwana 70 da ya babu 69 ko da yake da wuya a samu zulqa'ida da shawwal su yi 29 guda biyu ala ayi halin a gurin malumin lissafi da kuma tarihi ba mamaki na iya zamowa amma wasu na tabbatar da watan zulqa'ida watan duk shekara shine watan da wuya yin kusa ne na cika ala ayi halin ba tabbas bane mu dauka da ya cika da bai cika ba ga kwana 10 anan kwana 69 kenan misali kwanakin aikin haji in ko an dauka misali ne da zulqa'ida da shawwal to an samu kwana 68 kenan daga sallar Eid al-Fitr zuwa kwana 10 to wannan su ne lokutan aikin haji to bayan lokacin sauran kuma inda za a yi aikin kisa daga ran da aka ce yau an yi sallah Eid al-Fitr wanda aka asance muka ce Eid sallah karama da malama sun ce wannan kuskure ne domin ba a taskiri a cikin sallah ba sallah karama ba sallah babban duk salloli ne duk musamman su ɗaya ne sai dai bambanci suna wannan Eid al-Fitr idin da ba a zuwa sai an ci abinci da safe kafin a tafi ma'ana Eid al-Fitr kenan wannan kuma Eid al-Adha idi ne na yanka shine lahiya amma ba wata sallah karama ba wata sallah babba malama sun hana fadan wannan amma alhamdulillah an saba a baki
sai mu kokari mu gyara amma karaman sallah ko babban sallah wannan kuskure ne. Yasa Idul Fitr misali mutum na son ya aikin haji to shikenan wanda aka ce an yi sallah Idul Fitr to daga nan kana iya niyyar ka in har akwai dama in ba da an kayyade lokutan ba da visa da tsarin hukuma lokacin tashi ba to daga lokacin in a lokacin da ba wani tsari ake bi bane in kana son aikin haji sai ka tashi ga lokacin sai ka daura haraminka irin bayanin za mu zo mu yi dan gaba da irin aikin haji za ka yi shikenan an shiga aikin haji kenan sai ka je ka zauna Makka shikenan imma ifradi imma tamattu'i imma kirani to mun gano lokutan da ake aikin haji kenan wata 2 da kwana 10 sai kuma ainihin nau'o'i na aikin dama aikin haji kashi 3 ne kamar da kullum malama sun sha mana bayani na farko akwai ifradi na biyu akwai tamattu'i na uku akwai kirani alhamdulillah bayanin su dalla a takaice in ifradi mutum yayi niyya shine dama mutum zai niyyan aikin haji kadai a wannan lokacin da zai daura haramin sa labbaik allahumma hajjan misali in haji kadai za ka yi ifradi kenan to sai dai abin da za wasu ke ganin ba ka san yin sa yana dan wahala sa shine in ka daura harami da niyyan ifradi to misali in ka tafi da wuri kamar da na faɗa bayan sallah idul fitr ba daidai ka tafi Makka amma kana son kai aikin haji amma kuma sai kai ne ifradi to tun daga ran da ka daura haramin to kai ba ka ba kwanci haramin kuma shi ran da aka yi sallah ma'ana ran da muke sallah yake na ran kwana 10 ba an sako daga Arafa an zo kwana Muzdalifa an zo an yi jifa da matal akaba an yi yanka an yi aski an yi tawaful ifada sannan ne za ka saka harami ko da kwana 30 ko kai ko kwana 60 adadin kwanakin da kai dai wannan su ne to shine dan wahalan da ke da ifradi domin ko da shi abubuwan da suke haramun nan mazuratun nan suna nan akan ka haram ba da maka yi su a duk tsawon kwanakin nan ba ka rufe kanka in ka yi wanka ba za ka tashi kanka ba ko da kudin cizo cije ba za ka kashe shi ba ba za ka kashe tsauro ba ba za ka shafa turare ba ba za ka kwanta akan filo ba wa halu majaba balanta na ko su manyan dabbobi maganar kusantar iyali dama babu to wannan za ka tafi da wani ma'azuratin har wannan tsawon lokacin ko ba za ka kwance harami ba to sai dai yadda wasu ke fahimtar abin da kamata sai sa zamu bayani wasu ɗauka in kai wannan niyyar ibrahim ka daura harami to ko da haramin ya yi daban ya yi datti shikenan sai ka tafiya da datti da kazanta ba a wakewa wannan kuskure ne wannan jahilci ne alhamdulillah kwana 10 ne kwana 7 ne 5 ne da haramin ya daura sai ka fita na daya da daɗi kenan sai ka wanke in ka wanke bayan ya bushe sai ka kwance na kasa ka daura wancan sai kuma ka sake wancan ka zo ka yafa haka za ka ci gaba da yi abin da ke nufi ba za ka sauke harami ba ne wancan ma'azurat su zama halal gare ka abin da ke nufi kenan amma don ka fitar haramin ka wanke wannan bai nuna ka aje harami kana tare da haramin ka domin za ka yi wanka za ka yi wanki ina ba don fahimta wannan shine mutum ba zai sa riga bane ko taguwa ko hula domin ko hula farko kanka sai ka bada fidiya duk lokacin kenan ina ba don fahimta to alhamdulillah in an gama sannan ka samu firi to lokacin shi mai ifradi shi bai da hadaya wanda zai ifradi shi bai da hadaya na biyu shi tamattu'i shi ne kowanne daɗi da sauki a cikin ayyukan haji kuma amma Ahmad bin Hanbal yace shine kuma dukkan su lada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umuri da ayi tamattu'i shine lokacin mutum zai aikin niyyar zuwa aikin haji dama niyya biyu ne a zuciyarsa tunda tamattu'i ne zai yi umra kenan kafin aikin haji da sai mutum zai daura haraminsa a lokacin aikin umra niyyar umra zai yi labbaik Allahumma umratan Allahumma taqabbal minni misali a takeice sai ka ci gaba da talbiya su daya kowanne da kai ni za ka yi talbiya su daya labbaik Allahumma labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la sharika lak shikenan sai ka daura harami lokacin mutum zai daura harami ka iya sha turare a jikin haramin sannan ka daura a fahimci wannan amma in yana jikinka to ba da man ka fesa turare in ka fesa turare to ka yi laifi sai ka bada fidiya amma kafin ka daura haramin ka so harami sabo misali ka ga monka shi ka fesa masa turare kafin ka daura kai ma akan ka alhaji kana shafa turare a jikinka kafin ka daura haramin amma ka ka daura haramin to kai kuma ka ba turare kuma ina fatan fahimta masha Allah to lokacin shi mutum yayi niyyar aikin umra kadai a lokacin ya daura haramin sa Allah da hikima da in ka sauka cikin Makka shikenan ka je ka yi umra ka je ka yi tawafi so 7 in ka gama ka je ka yi sa'i Safa da Marwa shi ma so 7 kai kawo zuwa daya dawowa har a gama da Marwa shikenan sai ka je ka yi sosai a wasu ce sosai ya fi ma'ana a wurin umra wasu ce a'a in akwai kwanaki masu yawa can gaban ka kafin aikin haji ka yin kwalkwabo ma gaba daya domin kafin lokacin aikin haji wani gashin zai sake tsirowa ka samu na aski
abin da zaka rage kana kurkuku in mutum bai da yawan gashi ko ba dogon kwanaki to lokacin aikin haji ba za a samu abin da za a aske ba kuma aske aikin haji kuma wajibi ne ina ba kan fahimta wanda Shafi'i ma ya mai da shi ya hada cikin farko yace yana cikin wajiban aikin haji kamar rukuni ne yace rukuni ne ma aski tunda Allah bai shafi ayar Qur'ani shi a wurin zama rukuni ne ala ayi halin yasa alhamdulillah almuhim ayi sosai shikenan mutum ke sharuwan zanzam haka ma umra kenan dama umra rana da ake yin sa kuma lokaci daya ma shikenan daga lokacin sai ka je ka kwance haraminka ka ajiye ka ci gaba da sa kaya kamar kana garin ku kana cikin maka kamar kana garin ku wancan abubuwan da aka haramta mai harami gaba ɗayan su an halalta ma in kun tafi da matanka ne za ka ci gaba da kwanciya da kuna sunna ba komai ka zama dangari in kwana 10 kai kafin ranar tarbiyya misali ran 8 ga Zulhijja kenan a wata ɗaya ka samu kafin lokacin ko kwana nawa ne dai ka zo da maka kenan alhamdulillah ranar 8 ga wata kuma da safe ranar tarbiyya kenan da hanzi to sai ka sake wanka lokacin za ka sake niyya aikin haji kenan kuma ka sake daura harami da aikin haji dalilin da ake ce masa tamattu'i kenan ma'ana mutum ya ji daɗi ga shi zai aikin umra da haji kuma ga sakani kuma samu daman cin abin da aka haramta masa can baya da kuma saduwa da iyali da kuma sauran abubuwan halal ma'anan tamattu'i kenan yasa Allah ce man istamta'a bi umrati lil haji wa man istasara min al haji wanda ya ji daɗin aikin umra zuwa aikin haji a lokaci daya sai ya bada abin da Allah sauke masa na dabbobin da ake bada hadaya a wurin hadaya an son a bada rakumi awwalan sannan na biyu a bada sa na uku rago na hudu akuya wannan shine tsarin wurin hadaya bambancin layya da aka son rago har rakumi shine na karshe to shikenan mai tamattu'i to daga ranar kwana 8 ne kuma in ka daura haramin to lokacin ne wa'ancan abubuwan da aka haramta maka nan sun zaka dawo kuma zo ma haramu kuma har da matan da kuma ba da ma kusance ta kuma daga ran tarwiya a jemina a ji a sallan azhar da al'asr da magariba da isha da subhi in an gama domin sallan da ba za a hada ba azhar daban za a yi la'asr daban za a yi magariba daban za a yi isha ma daban za a yi sannan kuma subhi an gama rana ta fito to shi ke ko shi a rutuma za a yi arfa in an je arfa kafin rana ta karkata shi mutum ya zama tsayi ya zauna ya huta saboda yin abin da zai iya yi ya ci abinci da huta shi kenan lokacin sallah a awal muftar zuhur kenan shine jami'i takdim shi ake yi a arfa farkon lokacin zuhur shi a hadu a masallaci a yi sallar zuhur raka'a biyu sallar asr raka'a biyu liman ya kutuba a yi wa jama'a wa'azi to in an gama sannan za a je a yi tsayuwar arfa wanda ɗaya daga cikin ayyukan haji wanda yake wajibi ne a rukunai to lokacin abin da za a yi ba komai mutum zai yi ba za ka je ka tsaya ne ka tsoro kun Allah abin da ke bukata tsakaninka da Allah annabi sallallahu alaihi wasallam cewa afdalu du'a arfa annabi na cewa duk addu'a da tafi kowace addu'a daraja addu'an arfa idan duk abin da Allah ya roka a wurin insha Allah Allah zai karba yasa mutum ya tsaya ta addu'ansa tsakaninsa da Allah da yan uwansa da kasansa da musulunci da ko ina duk abin da Allah ya mutum da ya ta yi har na kuma nan ba a ce wani yayi wani a'a wannan kuskure ne a samu wani jagora a aikin haji wannan kuskure ne Allah kuma a irin mutane nan haka ta kaza ake nan wanda bai taba zuwa ko da sani ba nan kaza za ka yi amma a samu jagora ya fada ku fada wani babu shi a musulunci ko wurin tawafi ko wurin safa da marwa ko muzdalifa ko akan dutsen arfa bai yiwa kaga mutum daga ma lokaci ma daga jidda da kun shiga mota shi ya samu mutum daya labbaik Allahumma labbaik ko shekar ba wannan bid'a ne kowa zai nasu na zuciyarsa kawai in ma an dan bayyana a hankali dai kada wani rude da wani amma a samu liman babu limanci a labbaika in ka samu limamin Allah bai kashe ma mai bid'a ne masu bin sa jahilai ne ba yi wannan a musulunci in ya shiga kowa yi labbaika sa har da guda abin da Allah sauke yasa amma an je kan arba zaka samu shega mutum da ya bude littafi yana addu'a wasu na karba wannan kuskure ne alhalin kowa da irin bukatunsa Allah yana jin kowane irin yaren duniya in baka jin larabci alhamdulillah daidai yi da Hausa daidai ki abin da ke so ka roka da Hausa ba laifi sai dai an ce in kana jin larabci yin addu'a da larabci ya fi daraja ba lada ba ya fi daraja tunda annabi sallallahu alaihi wasallam larabi ne qur'ani larabci ne to larabci yare da wanda biya da duniya daraja yasa an kana jin larabci in zaka addu'a an so ka da larabci amma ba ka jin larabci alhamdulillah yi da yaran ku don babu yaren da Allah zai ji yasa bai bukatan sai wani ya muku limanci a wurin addu'a Allah ka roki Allah bukatan gaskiya ga Allah shikenan har ran fadi rana ta fadi za a rawu kuma a gangaro za mu ga mudalfa kenan to mudalfa kuma na son a kwana wasu ba sa kwana mudalfa wajibi ne duk mutum da bai kwana mudalfa ba sai yayi hadaya mana sai fidiya sai dai mutum da lura an yarda in ka zo mudalfa in ka dan tsaya misali kaman awa 2 ne 3 ne ka dan kwanta tashi ka je mina an yi da ka je ka yi gifan kwacin dare ne yayi an da lura wannan nasu sallam ya tabbatar da iyalinsa daya da wasu mutane da wuranu sun je sun yi giba da dare saboda lura don musamman matasa ana jin sauda
cikin mata nabi ce saboda mace ce mai jiki kwarai tana da kiba sosai wanda masu yawan jikin nan tafiya da muzahama da cunkoson jama'a akwai wahala yaushe wajibi ne ko kuma ce sunna ne mai karfi alhamdulillah a zo a yi zango a Muzdalifa ko da ba za a wayi gari ba can sha biyu da dare misali sai ku tashi ku je mina ku je ku jifa sai ku wuce mina wannan babu laifi amma daga mina arafa mutum ya wuce mina mubasharatan wannan kuskure ne sai mutum ya bada fidiya idan an zo Muzdalifa shikenan a zo a ci abinci a hada sallah masjidil haram ma masjidil haram ai sallan magariba da isha raka uku magariba isha raka biyu a hade jami'i tahir kenan in an gama domin lokacin za ta so daga Muzdalifa ya harba a zo Muzdalifa lokacin magariba ya shige da sha ma kai ya sa wannan dole abin da zai zama jami'i tahir za a yi shine jami'i na lokacin isha a hada magariba da isha a yi in an gama in dai ba mutum na da lalurin yana bukatar ci abinci ba ko rabu ba a son komi a Muzdalifa ibada a Muzdalifa kace bacci na shine ibada akwai za ka yi bacci ka bauta wa Allah kada ka zauna ka ta surutu kada ka komai ba a ma son ka yi karatu a wurin a yi bacci ko ba matashin kai ba komai alhamdulillah da safe haka tashi ake sallar su biki shikenan kowa shi ke tuntuwa su guda bakwai wannan su ne ba iya rike romana extra kuma tana iya faduwa amma bakwai ake so a yi amfani da su kuma da ingaji goma ne ko sha biyu ne ka je lissafi da guda bakwai za ka jefa shikenan da rana ta fito misali da hanci kowa shi runtuma zuwa jamar talakaba a tsallaka ula a tsallaka wusta shine kubura suna kiranta kubura da wusta shi a je akaba ta karshe wanda ke maka kowa je jifa wannan kawai su bakwai kuma jifan nan kamar da aka saba tsakuwa ce ba babba ba kawai dutse ba da zai wani rauni kuma da kabara Allahu akbar ka jefa Allahu akbar so bakwai kuma ka tabbatar so ɗaya da ba in ka haɗa duwa sunan guda bakwai ta wannan bakwai ka jefa so ɗaya kenan kai in ko ka sa takalmi ko karfe ko kuɗi ko me baka yi ba dole shi ya zama tsakuwa kuma dole shi ya zama so bakwai kuma dole shi ya zama da hannu za a yi ma da lura ba amma da lura hannun ba lafiya to a yi tsawa kan wani abaje ba amma da hannu ake so kuma ka tabbatar da sakon ta fada inda wannan alamu da ake na filan nan inda ake kewaya dole amma ka jefa iska kawai baka jefa ba dole sai ka tabbatar da ya fada a can guda bakwai da ka gama alhamdulillah sai ka sa ka yi addu'a ga gudun hali sai ka zo ka yi yanka abin hadaya kenan sannan sai ka je ka yi aski har aikin yaka jere ranar goma aikin farko jama'a talakama abin da ke bi yanka bayan yanka aski bayan aski wafil ifada amma da na cewa kullum ma bada babu laifi ma'ana kowanne ka fara shi babu laifi idan ka samu dan kuskure misali ka fara aski kafin yanka ko da kai babu ifada sannan kai aski babu laifi amma kai wancan jeri wannan shi ake so a lokacin mutum ya je babu ifada lokacin ya gama aikin haji kenan sai ya sauke haramin sa lokacin abubuwan da aka haramta masa nan daga wanda ne bayani a can baya to duk sun zo sun dawo halalta gare shi sai dai tak shine matansa kuma suna tare da iyalinsa ba zai kusanci iyalinsa ba sai in an koma madina kuma ko kwana biyu ko kwana uku kamar da Allah ke cewa wa man ta'ajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man ta'akhara fala isma alayhi liman taqa bayan kwanan goma kenan an gama tawafil ifada da wancan ayyukan da na ambata to lokacin mutum zai tuba haramin sa ya sa kayan gida sha koma mina shikenan kuma in aka wayi gari ran sha ɗaya kenan da rana da mazari ran saka kasa an yi sallar azhar kowa ce da bisa kuwa guda 21 daya nan ma a iya rike extra domin ta iya fadi amma a ran za a jifa guda uku martul ula guda bakwai ko wace bismillah Allahu akbar kawai in ka jefa Allahu akbar guda bakwai sai ka tsaka yi addu'a sai ka masa gaba na wusta nan kuma kuwa bakwai kamar da na faɗa a can baya ka jefa Allahu akbar ka jefa Allahu akbar ka tsaka yi addu'a sai ka ƙara ta karshe haka ba nan kuma ko wace daya Allahu akbar in ka gama to nan ma a yin addu'a ta karshe ba a yin addu'a da ka gama sai ka jiyo ka sake kuma dawowa mina za ka zuwa kuma ka ci gaba da zama salloli da sauran ibadu a sake kwana washe gari kuma ran sha biyu bayan sallar subi ana nan ana hutawa har sallar azhar da rana ta karkata kuma shi kuma Allah a sake samun asin jadduwa da sauƙin kuni 21 ko kuma a farke extra amma dai za a amfani da 21 a sake zuwa kamar da na faɗa nan guda bakwai na farko a yi addu'a in an je da suke amma a jefa guda bakwai a yi addu'a ta karshe ba za a yi addu'a ba to a lokacin mutum ya ga dama ya wuce garin su ma'ana ya wuce maka je tawafil wada'i ya gama aiki to shine Allah tabaraka ta'ala ce wa man ta'akhara fala isma alayhi wanda kuma ya so to ya iya jinkirtawa bayan ya gama Allah ya sake komawa mina kuma sake zuwa ci gaba da zama da ibadu ya sake kwana mina a waye gari ran sha uku kenan sannan bayan sallar subi ya ci gaba da zama da ibadu
can tsira na fatar kasa hanya zahar Allah ya sake tsinta su ko zabi gole 21 a sake zuwa wannan jifa guda uku lokacin aikin haji ya kare kenan lokacin mata mutum ta halarta gare shi komai ya kare she niyan farin maka kenan in har mutum ya gama luransa shi kenan mutum zai bar maka ya tawaful wada'i wajibi ne wasu ce sunna ce muakkada wasu ce wajibi na lahi halin ko dauka sunna ne to wa ana bukatar mutum zai bar maka don manzon sallallahu cewa duk mutumin da ya je maka da niyan aikin haji ka je yi ko umra ne karshen aiki da za ka yi karshe karbu da maka ce kasance aiki ne da ma'ana tawafi karshen aiki mutum ya zama karshe da cikin Ka'aba da ana bukatar tawaful wada'i lokacin da mutum ya shirya tafiya kana gama tawaful wada'i dama a shirye kayan ka riga ka daura kayan ka sai tafiya amma mutum ya tawaful wada'i sai kuma ya sake zama cikin Makka ko ya sake kwana to wancan tawafi ya rushe in washe gari zai tafi shi ya sake yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ne da wurin tawafi ya roki Allah saka mai doshi a wannan guri domin guri ne mai albarka da ake bukatar Allah mai da mutum wannan kuma Allah ganin daman Allah ne in ya ga dama ya karba ya sanya ka daga cikin masu komawa in ya ga dama dai ya karba addu'a zai ba ka ladar amma ba za ku koma aiki maka ba wannan duk wurin Allah duk addu'a an kai da Allah ko da ke nufi ka roki Allah to Allah ya karba ko abin da ka roƙan nan Allah bai baka ba to zai baka wani abu daban ko mai ka roki Allah wallahi Allah karba ko a baka abin da ka roka ko a canza maka ma da abin da ka roka ma kai baka sani ba to alhamdulillah ko ne dai ne ina ba zan fahimta to wannan kaɗan kenan daga cikin na ga lokaci yayi to sai in Allah kai mu sati na gaba in muna rawaye to za mu dan dora wasu abubuwa da wasu gyare-gyare da wasu ayyukan da ya kamata a yi su dama mun riga mun tabbatar da wannan ayyuka mun san su kuma mun an shaki amma babu laifi a ƙara maimaitawa ba mamaki mutum ya ji wani abin da zai dan karu da shi ko wanda da yake kuskure ko kuma wanda bai sani ba wannan shine amfanin karatu da amfanin wa'azi abin da ka saba ji in ka ji shi zai kara ma imani ko kuma ka kara karuwa dan za mu sake ta da wakila a san bai bayan kiran sallah inda muka kuskure Allah ka fata mana inda muka yi da Allah ba mu ikon aiki da shi kuma Allah ba mu ladan gaba daya na'am kuma yin matsayin zuwa Madina to insha Allah za mu dan ba da ansa kai amma insha Allah muna kyautu zaton wannan bayanin zai shigo cikin aikin haji aiki bayanin mu na satin gaba zuwa Madina ziyara ne Madina duk abubuwan da ake Madina babu ɗaya da ke cikin aikin haji gaba ɗaya ayyukan haji nan gaba ɗayan su suna Makka ne da mutum zai je Makka ya gama ayyukan sa da je Madina ba to shi dai bai ziyara ba ya bar sunna ma ba abin da shafi aikin hajjin sa yayi Madina ziyara ne kuma wannan sunna ce ga mu'mini zai sha'awa mace ya je Makka ya ziyarci inda manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya bi rayuwarsa da kuma gon su gudan a can afwan Madina da Madina ziyara ake zuwa kuma wuraren da ake son ai ziyara da ma gurare hudu ne sai dai mutum don ya ƙara sanin gari da tsari babu laifi amma sunanci a rubuce gurare guda hudu ne wanda ake son mutum ya ziyarce su farko dai akwai haramin Madina Shabaki inda kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam yake ko baki'a na makabartar mutan Madina kusa da nan haramin inda matan annabi da ƴaƴansa da kuma sauran sahabbai kusan 10,000 su ne nan a kwance sannan kuma masjidil Quba yana cewa wanda ya sallah masjidil Quba ya yi daidai da wanda ya aikin umra masjidil Quba yin sallah cikin raka'a biyu na nafila ladan ya yi daidai da umra inda manzo sallallahu alaihi wasallam shine farkon masallaci a Madina sannan kuma sai Uhud inda aka yaki Uhud wanda da can a wancan lokacin waje ne nesa yake ga Madina amma saboda yalwan duniya yanzu ya dawo ma cikin gari yanzu Uhud na cikin garin Madina ne nan da aka kashe dana Hamza da su Abdullah bin Jubair su Musa bin Umair da irin wannan bayin Allah manya ya nuna alamomin su a jiya ziyara musu addu'a to wannan gurare guda hudu su ne guraren ziyara a Madina wanda suke a rubuce amma sauran gurare saba masajid ne kiblatai ne badar ne da sauran guraren da mutane ke son zuwa babu laifi a je amma wannan ba su daga cikin tsari na ziyara a Madina Allah kuma dace amma in so samu ne an fi son a gama aikin haji sannan a je ziyara amma lalura saboda tsare-tsaren gwamnatocinmu da tsari to mabiyan mutane da an tashi daga nan straight an sauka jidda sha Madina da mutane dama sai sun yi gama ziyara sannan zo su yi aikin haji za wanda ya je ziyara bayan aikin haji ya fi lada da wanda ya ziyara kafin ya aikin haji wanda shi na ma wasu babban da ma ya so ma kai shi Madina da wuri yana cewa zo Madina da wuri shine ko jin da ba haka bane ka je maka ka gama aikin haji sannan ka je ziyara ya fi lada ina ba za mu yi da amma wasu da aiki suna ganin zuwa Madina shine yafi da farko misali Allah ta mu dace amma babu laifin da mun zama mu allura saboda tsare-tsare ita ma gwamnatin Saudiya saboda yawan jama'a da yadda abin dole ne a yi haka babu laifi wannan lalura ce sai wanda je Madina da farko ma kafin ya zo maka wani babu laifi duk insha Allah za ka samu lada daidai tunda ba ganganci bane ko ba jahilci bane
lalura ce ta kawo haka ina ba zan fahimta amma tsari sai an gama aikin haji kakkaf daga Makka sannan a je Madina daga Madina kuma sai garin ku Allah samu dace na'am ina zuwa ga yana nan a rubuce da cikin hadisi ko dai bayanin mutane ne cewa wanda ya salloli guda 40 a masallacin Madina ba zai shiga wuta ba to gaskiya ba zan ce babu ba sai da ce ban gani ba da ba mamaki kila ko shi da Madina ban gani ba inda da bai ce wanda ya salla 40 salloli 40 a masallacin da rashin baki to ba zai shiga wuta ba to ban gani ba na dai ga fadilanin wanda ya salla a masallacin haramin Makka yayi daidai da mi'atu alf bi ghairihi shi ne mi'atu alf wanda ya salla a masallacin Makka to sai yayi salla daya irin wannan salloli 100 sannan ya samu ladan da ya salla masallacin Makka sannan kuma ce masjidi bi alf wanda ya salla kuma a masallacin sana Madina sai mutum ya salla a wani masallacin duniya daban salla ɗaya guda 1000 sannan za su yi daidai da masallacin sana Madina lada kenan na uku na masu masjid al-aqsa wanda ya salla a masjid al-aqsa raka'a 2 ko salla ɗaya ta fadilla to wani masallaci ba shi ba shi ya salloli 500 sannan ladan zai zo daidai da wancan daya wannan abin da sani kenan amma bai ce in kai sallah a Makka so kaza ko kaza ba ka shiga wuta ba abin da ce ne mai imani zai shiga wuta wani imani ya shiga wuta wannan shi ne ko ka sallah 1000 a Makka maka imani ka tafi wuta wanda bai je Makka ba yi imani anan Lagos ya shiga aljanna Allah samu dace sakan jama'a da ne bayani akan masu laluran da aka masu abuwa su iya zuwa cikin dare su je su jifar su dawo misali mina wanda da safe za su ba za su ba ma'ana daga muzdalifa kenan jifan farko yace to misali saboda yawan jama'a da cunkoson jama'a inda akan samu mace kamar misali muka dubi 94 an yi mutuwa kwarai ranar litini ranar jifan nan ta biyu kamar anan to in mutum lafiyar da kalau ko ba tsoho bane amma gudun wannan cunkoson sai ya tafi da safe je jifansa ya bin yake to malam wasiba ne alhamdulillah da dama in har akwai wannan luran in rana ta fito ko da rana bata karkace ba misali ko 10 ko 9 a iya zo a yi wani babu an samu wannan saukin mutunci da a iya zo a yi na ba kan fahimta ko Allah saka da shi kada da iri malai taliki dama cunkoson da ake samu musamman abin da ke kawo yawan mutuwa wurin jama'a shine da ta mutum ya gifa ma inda dai biye nan ko zai kusa ka biyo wani zai dawo to wayancan za su wayannan sun dawo to shi ai clash to da ake samu mutuwa alhamdulillah yanzu an fara da gurin kwarai kuma an yayin biyu inda ka fita kai gifa insha Allah wanda zaka dawo daban ne yasa wancan lalura ta masuwa ta kawo in Allah yarda yasa a bari da zawalin nan shine daidai sannan hadisin malai ya ja mana yanzu shine wanda suke cewa man haja wa lam yazurni wa qad jafani wannan hadisi na magariya ne shine wabin da suke fara annabi ce wanda aikin haji bai zarce ni ba to kamar ya zage ni kamar ya wulakanta ni wannan ba hadisi bane kariya ne na ba dan bayyana amma duk mai imani abadin so ba lura ba a ce ya je maka da je Madina ba shi da lura amma lura ta sauka je ba babu laifi amma in babu lura to zuwa ba muhimmi ne amma kai da mutum ya dauka yana cikin aikin haji Allah samu dace kai guda biyu na farko matsayin matafiyi a cikin azumi yace to shin tafiyan da mutum zai bar azumin a kwanaki kwanaki misali kenan in wuce nan kwanakin dole ne ya azumi ko kuma babu sannan kuma duk tafiya ne ko wace irin tafiya mutum zai yi hanya dai haji azumi guda ɗaya kenan a dunkule da reshe biyu alhamdulillah na farko in dai har tafiyan ya kai matsayin da mutum zai iya kasaru mutum zai bar garin su zuwa wani guri to wannan ba adadin kwanaki cewa da kwana 3 a dole ka azumi a'a ya danganci tafiyan kwana 10 za ka gana tafiyar misali har wata ɗaya za ka gana tafiya to gaba da za ka fara azumin kenan in dai har da wahala da ma manta baka shan aya Allah ce wa anta sumu khairul lakum ko in kuntum ta'lamun dama in tafiyan ma za ka ce ka aje azumi in har ba doguwar wahala ba wahala sosai yin azumin yafi amma in akwai wahala misali kamar yanzu Allah ka mana sauki zan tafi Kano misali kuma a jirgin sama to me yake na bar azumi wannan kaga amma in na aje azumi ban yi laifi ba amma yin azumin yafi kaga zan yi wanda yafi tunda babu wahala misali kenan to shi yasa in tafiyar duk kwanakin da wahala to ba a da kwanaki ya danganci iya tafiyan sai dan Allah sa mutum ya kai masauki gari ne inda ke da mazauni da komai da ruwa to da ya sauka garin kuma sai ci gaba da azumi sai kuma ya tashi dawowa kuma wannan kenan na daya akan ba a da kwanakin da za a bar azumi ko za a dauka inda ana tafiya za a ji azumi tsawon kwanaki kowace irin tafiya za a ji azumi to nan ba haka bane a'a sai dai tafiya ta halal tafiyan da shari'a ta yarda to nan mutum zai aji azumi da aji azumi da taimama da kasaru duk ba su halarta ga mai tafiyar sabon Allah ba domin a dama na ce sabon Allah kai maganar kwallo abu ne ne ai ɗin tana ciki tafiyan kwallo su karta ne kulobu ne ba a yi Allah saka na alkhairi ba da kuma tafiya in ba ta halal bace
zuwa kasuwanci, zuwa ziyara ko kuma wani abin da Allah alanta a shari'a. To in tafiya ce ta sabon Allah, kaddara mutum ne tafiya zai yi ma wanda san niyyarsa amma zai je da ya cuta, sai Allah san zuciyarsa. To wannan shi ma tafiyar sabon Allah ne, ba kasaru, ba aji azumi, ba taimama. Domin shi a ka'ida ba matafiyi bane. Domin shari'a ba ta san tafiyarsa ba. Yasa shi a tafiyarsa nan kamar yana zaune gida ne. Yasa an yi ma matafiyi sauki ne domin ibada yake yi. Shi kuma sabon Allah zai yi bai cikin sauki. Yasa ba zai aji azumi ba, in ya aji azumi to ya karya azumi gangan. In ya yi kasaru to ya bai sallah ba. In ya taimama ya yi sallah bai sallah ba. Sai dai in lalura da za ta sa mazauni gida ya yi taimama ita ta sa shi. Amma in lalura ce ta matafiyi ya sa ya taimama bai da sallah. Allah samu dace. Wannan shi na fi dace. Na'am. Aikin haji kuma an yi maganan mai tamattu'i misali ran tarwiya zai yi wanka da daura haramin sa. Kamar da nan a takeice shin annan gidan nasa ne zai daura haramin ko kuma wani wuri daban? To malama su yi ba ne masu yawa wanda za mu ɗaya kaɗan amma insha Allah Allah kai masa tare ba manta ba ma yi bayanai. Haka wanda suka ce dama maskanu mai katu inda yake mazauni nasu suka ce kuma bayyana haram wal illi. Wani ba ne da Shafi da Ahmad Malik da Abu Hanifa kowa da ba ne da gurgurun yadda mutum wanda ke dan maka ne ko kuma ya zo cikin maka ne zai da harami ya zai yi. Don an yi ba ne gurgurun halin manta ba ma ɗan kaɗan daga cikin wancan lokaci. Shi sa akwai sabani wasu sun ce yayi a gidansa mana masaukinsa, wasu sun ce sai ya je harami, wasu sun ce shi ya je illi. amma ai halin dai ko sun ce bayan har wakil to Allah samu dace na saka da alheri to ayi hakuri kadan ibn tana da dan tsawo amma daga ita na fadar za ya addu'a mun yi bayani akan wanda ya hasara kudin sa suka bata a aikin haji to a ka'ida daidan kudin sa ne zai karba in wasu ka ba zai karba ba to yace na misali wurin jiba wanda kudin su suka mata to shikenan da ya dawo shegawa yan uwansa da suke tafiya a kungiya ga abin da ya faru to lokacin babu abin da aka yi kenan aka shiru to bayan an gama aikin haji an dawo jidda to misali akwai wani mutum kenan wanda yake wani babban mutum ne wanda yake ko wanda yake suna dan wasa haka nan raya haka shi ke masu wani a aikin haji lokacin da muke wuri kaza ga abin da ya same shi ta lura to shi ka da baki ta me yasa ba a ga mutum muna aiki tun wancan lokaci sai kuma bayan an gama misali sai ya samu wancan sai ce ya aka yi sai ce a wasu yan canjin zane kaɗan dai haka dai suka dan zube alalin bai ga masa din ba sai shi wannan bawan Allah da ko suri ya ba wannan bawan Allah amma a lokacin kuɗin ma sun dara kuɗin sa ya matsayin wannan to kaga wannan ya bambanta da wancan domin wancan mutum da kuɗin suka mata ya cige yana bukatar kuɗin sa wannan har an gama ma ba bashi ba wani ya zo masa isani ya yi kuɗin sa ya kuɗin sa wani babu laifi ina fatan fahimta Allah samu dace sallu ala nabiyil karim masha Allah